ربنا قولا سموا سيدنا محمد أبرقدك لمرينا بمنسي الله خالقينا وانا يقاي dare da rana cikinsu ya sanya wuni da kwana shi ya ba da mataimaki salli ala muhammad malici na ƙara tsira a wannan da ya zo da gyara wanda a aike shi ne magura duk shi ne magura domin daga shi ne babu saura bakan kuma aiko mursali sayyiduna muhammad alaika hada da sahabihi ma masu kusan sunan da girma wanda ba sa gajiya da hidima ka sa auliya ullahi su ba zan wuce ban da su ba cikin yaban muhammad sayyiduna muhammad kai Allah ya fi so da kowa ba muna ƙaunar kamu sayyiduna muhammad sanu aminin zuljalali sayyiduna muhammad sanu aminin zuljalali ke mantance a cikin rijali mafi bayi hankali da hali har kyawun hali ko can nasaba ma da asali annabu banji kamar ya kai ba sayyiduna muhammad daga sabon yabona sayyiduna muhammad daga sabon yabona mai kyan simfofi da suna makirayi ga wata da rana wanda ya je sama kan a kwana ya dawo mai wayi gari a can sayyiduna muhammad kai kubar da in yabi tozalina sayyiduna muhammad kubar da in yabi tozalina ta gallin allah khalidina annabi ka dau hankalina har wasu jama'a na ganina da kyar ba na haukace ba akan ka muhammad ban ga masoyan guntu ba ya sayyidana muhammad ban ga masoyan guntu ba gun Allah wanda ya kai ba ta yaya ba zan ma yabo ba ba zan ki ma yabo ba duk wani mai maka duba ai shi ne ba mai hankali ba sayyiduna muhammad muhaiminu ya zaɓe ka kaci muddin sirta shi ibadu bacci muzammilu kafin shi mu kunci aya mai tsira da aminci in ba dan kai ba za mu sha ba sayyiduna muhammad muna kara zube da ya shanu ya sayyidana muhammad muna kara zube da ya shanu maciya karmami da budu muhammadu kai ka haɗe mu kanu ka zanzai da mu ka ba mu hannu da ba mu san Allah gwani ba sayyiduna muhammad bi da maza su taho ga Allah
ya sayyidana Muhammad bi da maza su taho ga Allah su bi ka kashan shayar su fabula in sun ki su sha sara da filla su sha sara da filla kan saganin Allah ta'ala bakai shakkar wani kafiri ba sayyiduna Muhammad sayyiduna Muhammad asoka abika tai na'ima ya sayyidana Muhammad asoka abika tai na'ima hakika abarka tai jahima sirabullahi mustaqima sirabul mustaqima kai aka ba kowace dama me kai ba zai sha wuya ba sayyiduna Muhammad annabi Muhammadu gai da kai ba wani mai matsayi kamar kai duk mai matsayi shugabansu ne kai shugabansu ne kai har inda ba azatan ka kai in ba Allah aka ce da kai ba ya sayyidana Muhammad kai Allah ya fi so da kowa ba muna kaunar kamu sayyiduna Muhammad Allah ya saka alkhairi Allah ya saka alkhairi